Yeah. To yanzu an ce taron gwamnati. In an shiga ciki sai a Jamun zikin mu ne. Ba bayan ka ba. Ku ba da sa. Tun الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا اخوه المسلمين wannan rana mai albarka da kuma ainihin wato wannan lokaci mai albarka da muke cikin sa da muke fuskanta wannan wata mai albarka watan Zulhijja a yau kwanan wata 30 ga watan Zulqa'ada wanda ya daidai da 10 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya hijriya kuma shekara ta 1442 hijriya nake jan hankalin ƴan uwa musulmi da dukkan wani wanda yake da Allah madaukakin sarki ya bashi hadda alqur'ani ku sani alqur'ani littafi ne da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka saukar da shi dan a bi abin da yake cikin sa na abin da yake umarni a kuma nisanci hani da Allah ya hana sannan kuma Allah ya alƙawarin kare wannan littafi nashi alqur'ani kenan kamar yadda ya faɗa cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wannan bawan Allah takadiri da ake kokarin yin muqabala da shi ko ake yanzu haka babu shakka idan har ya tabbata
cewa an zauna da shi muƙabala akan abin da yake jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a janibin sa. To dama wannan abin da Allah ya umarce mu ne a kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gwamnatin Kano abin da ta yi daidai. Sannan ina kira ga ƴan uwana waɗanda suke mahaddata alƙur'ani da Allah ya ba su falala su sani wannan fa abin da yayi ba wai kadai za a kyale shi akan wannan ba, in malamai sun gama da shi bangaren abin da ya shafi wannan abubuwa da yake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a janibin sa, to mu kuma ƴan uwa mahaddata alƙur'ani gunaye waɗanda Allah ya ba su alƙur'ani su sani mu ma za mu jira a kawo mana shi don mu gama da shi akan barnar da yake a cikin ayoyin alƙur'ani wanda yake ba daidai bane ba. Babu shakka duk wanda ya haddace alƙur'ani ya san abin da Abdul-Jabbar yake karantawa na alƙur'ani ayoyin da yake ja ba daidai bane ba, ko da ƙananan yara da suke fara hadda sun san ainihin wato abin da yake karantawa ba daidai bane, ballantana kuma a ce wanda ya haddace alƙur'anin ga baki ɗayansa. Don haka dukkan wanda yake jin wannan sauti da saƙo nawa mahaddacin alƙur'ani ya sani haƙƙi ne a kansa ya faɗi ta cewa akan abin da Abdul-Jabbar yake yi na ɓarna a cikin alƙur'ani, wanda a matakin farko kowa ya san ba malami bane, bai zauna ya karatu a gaban malamai ba, jahili ne fituk yake da awar addinin musulunci. Don haka in dai ya taɓa alƙur'ani ma ba za mu kyale shi ba, kamar yadda malamai suka dage akan mai inkari akan abin da yake yi na ɓangaren abin da ya shafi taɓa janibin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma alfarma ta ahlul baitin nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wannan yana sace wa mutane imani ne ba mai da'awa bane zuwa ga tafarki na gaskiya, mai da'awa ne zuwa ga tafarki na shaitan, tafarki na barna, domin addinin musulunci shine addinin da Allah ya zabawa bayi su bauta masa da shi, kamar yadda yace inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, ubangiji madaukakin sarki yace kuma wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu fil akhirati min al-khasirin. Da haka dai Abdul-Jabbar muna jira gwamnati su gama da malamai ƴan uwa waɗanda suke ahlus sunna da sauransu suna bincika akan abin da yake a masa raddi. To in kun gama da shi ga baki ɗaya mu ma muna jiran sa waɗanda suke ƴan uwa mahaddata alƙur'ani, muna jiran sa a gefe zai zo ya ansa tuhuma da yake yi na karanta alƙur'ani ba daidai ba, don hakan nan ma ba za mu kyale shi ba. Wannan sako ina isar da shi ne zuwa ga ainihin wato ƴan uwa ga baki ɗaya gwanaye na alƙur'ani wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su hadda alƙur'ani. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya, kuma khasatan musamman jihar Kano, wannan jiha ta mu mai albarka waɗanda mutane da yawa suna nufato ta da sharri, amma Allah maɗaukakin sarki yana kare mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da kare mu daga dukkan wani sharri da wasu fitintunu da wannan musiba da bala'i da muke ciki, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya, ya kuma ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sai Ka'ab ya ga cewa bai kamata ya wa annabi ƙarya ba, ya kamata ya faɗi gaskiya koda ko daga ƙarhe zai cutu. Sai gashi gaskiyar Ka'abu ta sa an sauke wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani, tutula ila yawmil qiyamati alayhi, ana karanta su har zuwa tashin alkiyama, kuma akan Ka'abu aka sauke su. Me ya jawo masa haka? Shine faɗin gaskiya, tare da cewa a lokacin kowa zai ga cewa yayi ƙarya shine mafita, amma shi ke yaga yin gaskiya ita ce mafita. Don haka Imamu Zahabi da manya-manyan malamai suka ce daga cikin manya-manyan dalilan da ke sa mutane su yi ƙarya shine ƙoƙarin jawo wa kansu amfani, ko kuma tunkuɗe wa kansu wani abu da zai cutar da su. Allah ya kiyaye. Abu na biyu da yake sa mutane su zama maƙaryata, an yi kasu da bilkazibi at-tashaffi min aduwwihi, mutum ya zama yana jin ƙaryan nan ita ne za ta kuɓutar da shi daga wanda yake ƙinsa ko yake gaba da shi, ko kuma wanda rikici ya haɗa shi da shi, ko wanda wani tashin hankali ya haɗa su. Sai ya ga cewa ya yi gaskiya zai iya faɗawa ciki, gare ya ƙarya. Don haka sai ya faɗi maganganun da a zahirinsu ba haka ba ne, amma ya faɗi haka ne saboda yana ƙoƙarin samun kuɓuta daga abin da zai cutu da shi daga wancan mutumin da suke wannan husuma. Abu na uku daga cikin abin da ke jawowa mutane su yi ƙarya, kamar yadda malamai suka ce, an takuna dawa'il kadhib a qattara da fat alaihi, ya zamanto abubuwa da yawa sun haɗu masa wanda zai sa ya dinga ganin fa in ba ƙarya yake yi ba ba zai taɓa samun mafita ba. Sai ya zamanto waɗannan abubuwan sun saka shi ya zama maƙaryaci bai ankara ba, har ma ta kai matakin da yana jin a rayuwarsa babu abin da zai sa ɗan adam ya nasara a rayuwarsa in bai zama maƙaryaci ba. To wannan na daga cikin abubuwan da suke jawowa mutum ya zamanto maƙaryaci. Akwai nau'ukan ƙarya da yawa, amma nau'in ƙarya wanda yake maimune nau'in ƙarya ne guda huɗu zuwa guda biyar. Nau'in ƙarya na farko shi wa yi wa Allah ƙarya. Allah ya faɗa mana a cikin suratul Nahl, yace wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba, kada ku faɗa dangane da abin da harshen ku yake siffanta muku na ƙarya, ku ce hadha halalun, wannan abin halal ne,
wa hadha haramun, wannan kuma haramun ne. Allah yace litaftaru ala Allahi alkadhiba, dan ku kirkiri ƙarya ku danganta ta zuwa ga Allah. Sai Allah yace innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihuna, wallahi waɗanda suke kirkirawa Allah ƙarya ba za su yi rabo ba duniya da lahira. Malamai suka ce idan fa Allah yace ba za ka yi rabo ba, kenan ba za ka shiga aljanna ba kenan. Domin babban rabon Allah a lahira menene jama'a? Aljanna. To idan aka ce fa in Allah fa yace ba kai ba rabo, abin da yake nufi kai tsaye ba kai ba rahama, ba kai ba aljanna. Yace innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib la yuflihuna, duk wanda suke wa Allah ƙarya to lalle ba za su rabota ba. A ƙarƙashin wannan ayar idan tana yi wa gamagarin mutane nasiha, amma babban wanda ayar nan tafi jawo hankali sune malamai masu karantarwa da masu da'awa da duk wanda Allah ya bashi fage na karantar da jama'a, wannan ayar wa'azi ne gare shi. To duk abin da zaka faɗa wa mutane, ka ji tsoron Allah, ka tabbatar ka bincika, ka tabbatar haka Allah ya ce ko haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ɗauko abubuwa na aqidun banza da abubuwan asha da Allah wadarai a bazo su cikin al'umma, babu hujja daga Allah, babu hujja daga manzon Allah. Wallahi tallahi wannan ba karamar hallaka bace ga wanda yake harkar da'awa. To da ka in tana wa shauran ga magarin jama'a nasiha wannan ayar, to tafi yin nasiha ga masu da'awa. Lalle yi wa Allah ƙarya ko yin ƙarya haramun ne, amma yi wa Allah ƙarya tafi kasancewa haramun sama da duk wata ƙarya da zaka yi a duniyar nan ta maliki yawmiddin. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Malamai da yawa sun yi fassara da yawa akan wannan ayar, sun kawo sharhin jawabai da yawan gaske dangane da ainihin wato wannan aya din. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da kuma fahimtar ta da yin aiki da abin da ta kunsa a cikin ta. Nau'in ƙarya na biyu shine yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Mutum ya budu baki ya ga manzon Allah magana ta ƙarya, ko kuma maganar da bata kamata ba, ko maganar da manzon Allah bai faɗa ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana ta harshen manzon Allah, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzon Allah yake cewa lalle hakika duk mutumin da ya min ƙarya, inna kadhiban alayya, lalle yi min ƙarya, laysa ka kadhibin ala ahadin, ba daidai yake da yi wa wani ƙarya ba. Yi min ƙarya ba daidai yake da yi wa wani ƙarya ba. Manzon Allah yace man kadhaba alayya, wanda duk ya min ƙarya, falyatabawwa maq'adahu minan nari, to ya nemi masaukin sa a cikin wutar jahannama. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisi na gaba dangane da matsalar yi wa manzon Allah ƙarya, wanda hima wannan hadisin Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Ilm. Manzon Allah yake cewa la takdhibu alayya, kar ku min ƙarya, fa innahu man kadhaba alayya falyadidin nara, wanda duk ya min ƙarya to ya shiga wuta sunan sa. Ya faɗa a cikin wata ruwaya har ilau, wanda ita kuma wannan ruwaya din ita ma Bukhari da Muslim suka rawaito a makaranta littafin Al-Lu'lu' wal Marjan. Manzon Allah yake cewa man ta'ammada alayya kadhiban, wanda ya min ƙarya da gangan da ganganci, falyatabawwa maq'adahu minan nar, shi ma ya nemi masaukin sa a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye. Magana ta uku ta manzon Allah dangane da yi wa manzon Allah ƙarya, shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzon Allah ya ce man haddatha anni, wanda ya zo ba da hadisi daga gare ni, bi hadisi, da wani hadisin da yake daga gare ni, yura annahu kadhib.